Umma Shehu, ki sauri muna jiran ki. Sanda zuwa, rubuta sunanki. Rubuta sunana? Kwarai kuwa. Ku da rubuta rasit sai kuma Dakata, idan ba za ki rubuta ba ga hanya nan ki koma. Ai wannan masifa ta yi yawa. Ba masifa bane, bin doka ne. Ba za a taɓa canzawa ba. Ni Zuli ai ina ganin abu yau. Kaɗan ma ki gani. Ba shi takardar idan kin gama sa hannun. Kai kuma ba ta receipt ɗinta. Gashi. An sallame ki, shige. Sai ka tashi mu je kai min iso. Ba shi yake yin iso ba, kowa shi kaɗai yake shiga. Karkash, ina ganin bariki a gidan nan. Ba abin da ya dame ki, tunda an sallame ki kawai ki shige. To ni na gama nawa, sai an jima. Ka kuma zauna ka ga yadda zan yi da kai wallahi tallahi. To na fasa tafiya. Mun gama hirar mu, tun jiya muke hirar da kai. Bosho sharri zaka mun? Dan mara mutunci. Bosho na fahimci rigima kake nema ta da shi. Yan sanda zan ɗauko maka. Kadiran mamari dan Malamu Muhammad. To ba nake maka.